لا إله إلا الله لا إله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. wannan addu'a sarrafa ce ga dukkanin masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam a ko ina yake. Bismillahi al'azami daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina wanda yake da wata bukata wanda ta gagara, imma na rashin lafiya, imma bukata wacce take ta rayuwa wanda an nema ta gagara. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mana cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam Muhaizam ya rawaito shi a Majmu'uz Zawaid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala idza asbaha wa idza amsa اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني لم يسل الله شيئا إلا أعطاه إياه. maza Allah ce duk wanda yake da wata bukata ta gagare shi to ya kashe kunni ya saurari wannan addu'a. Da safe ya ce ya Allah kai ne wanda ka halicce ni kuma kai ne ka shiryar da ni, kai ne mai ciyar da ni, kai ne kake shayar da ni, kai ne wanda kake kashe ni kuma kai ne mai raya ni. Maza Allah ce idan mutum ya faɗi wannan duk bukatar sai faɗa komin girmanta Allah subhanahu wataala take zai biya. Wannan hadisi daga baki ne mafi gaskiya bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shine mai gaskiya abin gaskatawa. Allah subhanahu wataala ka biya mana kowane irin bukata kana mana sa annabi sallallahu alaihi wasallam.